kaina na furta kalma ta so a gare ki babu sarki. Da tattausar murya ta yau zan yi kalamai masu sarki. Gare ki da alkhairi na zo kin ji daure ki ban masauki. A gani na shi dai masoyi san bashi da ayabo, yasa wai ke har yanzu samkin ki gane. Zan so ki faɗan duka matsalata ba zan ki yin gyarawa. Mace kamar ki mai rashin ta tabbas ba zan ki yin kuka ba. Karki sake ko cikin gayuni na daban ne, ko matsayi kwaɗan gwamna na ke mai hali ne. Karfi yakan zamo mai rauni sanadin so da wasaya. Kin ka bar ni zan sha wahala ne. Da tsari mota da jirgin hanyar su ba za ta zama guda ba. Na yi nisa ka bar wahala don kuwa ba za ka tar da ni ba. Muƙami ko kuma dukiya ba su so yake duba ba. Ɗabi'unka da nawa ka san akwai bambanci, wannan idan ka duba shi ma hujja ne. Ba shakka idan da ranka duniya tabbas za ka yi kallo. Kamar ni saboda su a yau na zan tamkar wanne dolo. Tausaya mun ke ka bar ni duniya za ta yi min gwalo. Rayuwata da ke nasara ta karki guje ni, zan kare